amma dai na san cewa wata rana fuskokinmu za su sake saduwa inda rai da rabo. Yanzu dai na nufi Abuja, daga can zan samu jirgi. Ni ne amininka a kullum kuma a koyaushe, Kabir Jalla. Ni abin da yake bani mamaki tuni takardar na ta shigo hannuna na kasa samun kwanciyar hankali a zuciyata, kuma takamaimai ni abin da ya bani mamaki ban san dalilin da ya sa ya tafi ba. Na ji har wurin mahaifiyarsa, magana ta gaya min ya kasa gamsar da ni akan me yasa zai bar gari ba tare da ni sallama ba, kuma bai gaya min dalili ba. Habib, to bara an gaya maka wani abu. Duk inda da aka je ni kadai nike da magana da za ta gamsar da ko shi Kabir din ba zai taba ma cikakkiyar magana da za ta gamsar da kai kamar yadda zan ma magana da za ta gamsar da kai. Ban gane abin da yake nufi. Kina nufin cewa ya zo wurin ki ne kafin ya tafi? Habib kenan. Kabir bai zo wurina ba, amma ina mai tabbatar maka da ya bar garin nan ne a bisa kudirin da na bijiro masa da shi. Ya bar garin nan a bisa abinda nake ba zai iya yi ba kuma zai iya gaya ba. To barin sakarin shi ne mafi ala. Kuma yanzu shi nake so ba zai iya gaya maka ba, shi yasa ya ban maka wasu. Ni kuma na ga zan iya gaya maka, ka yi haƙuri. Ba kai nake so ba yanzu Habib, Kabir nake so, ko duk yadda za a yi shi nake so. Yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Rana zafi inuwa gona ni za na koma. Yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Dawo gida dan Allah sauke kayanka, ai garin mu da zafi baka saba ba. In salama nake kuna jina, gashi yau ina ta ban kwana. Zan bar gani kuna ganina, godiya nake masoyana. Hakuri za ku yi masoyana, za ku ringa samun aikina. Zan tafi babu saraina, zan tafi ne kawai ina kuka ba zan zauna ba. Sauke kayanka, ai garin mu da zafi baka saba ba. Mai sauraro kana jina, dan Allah ka ji zance na. Na san za ka karɓi uzina, na so ni yanzu ana kina. Da can an nuna ana sona, na ci wuya na nuna kishina. Amma yau an saka na a rana, mai roƙo Allah ka saka min ba zan yafe ba. Dan Allah sauke kayanka, ai garin mu da zafi baka saba ba. Ga sanar da yawa na jajirce, ni gani nake na yau dace. Na zama tamkar an asirce, ashe tsabar yaudara ce. Bara ka ji ƙarshe a takaice, mun sha ma sai dai dace. Wanda a da ake kwatance, yanzu da shi ake kwatance, ba zan ƙara ba. Dan Allah sauke kayanka, ai garin mu da zafi baka
gashi zan barta dawo dawo ya gani na barta zan huta dawo dawo ina kuna ta kyamata dawo dawo burin ku ai taimako bauta dawo dawo zan musashe ku in kun manta dawo dawo duniya rawa ta yan mata dawo dawo mai yan fariya ya kyale ta dan fariya ƙarshen ta ƙarshe ne ba mai kyau ba dawo gida dan Allah sauke kayanka ai garin mu da zafi baka saba ba ne kira ai kulawa dawo dawo Allah shi ne mai canzawa dawo dawo in ta kamar kudin ka kafi kowa dawo dawo Allah mai sama zai iya kwacewa dawo dawo bai na kasan ka yayi rikewa dawo dawo mai mulki abin kwatantawa dawo dawo Allah ya daura ka akan kowa dawo dawo wanda ka zalunta wadaran shi zai karba dawo gida dan Allah sauke kayanka ai garin mu da zafi baka saba ba ranar zafi inuwa kuna ni za na koma yau zan tafiya ta ba zan zauna ba dawo gida dan Allah sauke kayanka ai garin mu da zafi baka saba ba dawo gida dan Allah sauke kayanka ai garin mu da zafi baka saba ba rana zafi inuwa kuna ni zana koma yau zan tafiya ta ba zan zauna ba zafi inuwa kuna ni zana koma yau zan tafiya ta ba zan zauna ba dawo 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 dawo